Sunana Faruku Abdullahi Gwandu, Chairman na APC na ƙaramar hukumar mulki ta Gwandu. A lokacin da Chairman na Party na mazaɓarsu ya kira ni ya ce min ga takarda Muhammadu ya bashi na ficewa daga Party. Gaskiya na ji ban ji daɗi ba ƙwarai da gaske, saboda na san irin wahalar da aka yi da Muhammadu a siyasance, kuma na san yana da magoya baya gwargwado waɗanda don shi suke siyasa. So mutum ya kasance haka, aka ce maka kuma ya fita ya bar Party, so babu yadda za a ce ka ji daɗi bisa ga tsakani da Allah. Lokacin da na ji wannan labari, a matakin da na ɗauka na farko, na kira Chairman na local government, na yi maganan nan da shi, na kira duk dai stakeholders ɗinmu dai haka misali, duk na kira su kowane na yi magana da shi. Wasu ko da na kira su ba su jiya ba, wasu kuma sun jiya. So daga ƙarshe dama ga lokacin muna da taro da muke yi za mu yi a nan birnin Kebbi na stakeholders. So sai muka sa shi cikin schedule ɗin da ya kamata a ce mun zo mun zauna an tattauna, kuma shi ma an kira shi an yi magana da shi domin a ji menene ya faru. Ina wajen ko da aka tattauna duk abin da aka tattauna, kamar yadda na gaya maka a magana ta baya, na ce maka dama mun yi kira meeting na cewa za mu zauna tare da shi nan gidan Shalla. So kusan dai sai dai stakeholders waɗanda already ƙila meeting ɗin da aka yi birnin Kebbi bai shahe su ba, su lokacin su ba su wurin, amma dai duk waɗanda annan tare da su muke wannan zaman da ka gani ana yawo da shi. Duk abin da aka tattauna tare muka tattauna, duk abin da aka yi magana a kan shi tare muke wurin nan duka ko da. Ka san ba komai ya kamata a ce ana haɗi ga mutane, ko kuma komai na za a haɗi don mutane su ji ba. Amma dai ai ko kai an ka ce maka mutum ya ce ya hita ba Party, ai ba sai ka tambaya ba, ka san cewa an yi mishi laifi. So abubuwa dai na rashin fahimta da aka samu tsakani, kuma wannan zaman aka walwale su ko ba a tashi ma wurin ba gaba ɗaya, sai da aka gama wannan matsala aka walwale ta. So ba zan so in ce sai na tattauna abin da aka tattauna wurin. Maganar ficewa kuma ita ai an gama da ita tun wannan lokaci. Ina ga in ma mutane sun kalli shafina na Facebook, da hituwa da zaman nan na rubuta alhamdulillah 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 na saka. So kuma daga wannan lokaci ai ba wanda ya sake jin wata magana ko. So wannan magana gaskiya insha Allah an gama da ita bi'iznillah. Ku kuma 'yan jarida kuna da son ganin ƙwaƙwaf na komi ko? Cewa ya janye, ai gani ɗaya kun kai yana yawo an ka ce ya fita cikin Party ko? Bai gaya muku zai faɗi ba. Kuma yanzu ma ai haƙuri, ai ba komai aka yi lokaci guda a ce kaza ba. So shi ma wannan takardar tana nan ta insha Allah, nan da ɗan kwana biyu kowa zai ganta, in ma ita mutane suke da buƙatar gani. Kamar yadda ainihin ce ma mun zauna mun yi meeting, kuma ya shahi dukkanin tafiya. Tafiyar APC yanzu ta canza bisa ga da. Wasu abubuwa yanzu ana maganin su kai tsaye a saɓanin da, kuma yanzu akwai haɗin kai a ƙaramar hukumar mulki ta Gwandu, wanda in abu ya taso za a kira kowa stakeholders meeting a zauna a tattauna. Ciwon mutum guda na kowa ne. Saɓanin da kowa zai je shi ta kan shi, wanga shi ta shi tashi wanga, amma yanzu duk abin da ya taso za a zauna a tattauna a gudu tare a tsira tare. So bisa ga wannan, duk wayanda muka ganin cewa an yi tafiyar ga da su a baya, ana ganin kilan an bar su bayan an gama zaɓe. So mun zauna muna shirin tuntuɓar kowa wanda da aka yi ma laifi a bashi haƙuri, kuma a samu wurin da ya kamata a ce kilan yana gano cewa ana lalura da shi, domin a ci gaba da lalura da kowa. Kuma insha Allah shi ma kan shi mai girma gwamna ya amince mana da haka, so kuma shine daɗin abin. So dama ita lalura idan har ka ɗauko kukan ka kai shi ga wanda zai share shi, to ina ga kamar ai duk wata matsala ta wuce.
saƙona ga mutane su ba jam'iyyar APC goyon baya, tun daga mataki na ƙasa, mataki na jiha, mataki na local government, mazaɓu da polling unit. So kusan ko dai mutum makaho na yana ganin ko kuma yana ji ana faɗin cewa ga abubuwan alkhairai da jam'iyyar APC take yi a ƙaramar hukumar mulki. Shekaran jiya mai girma gwamna ya zo wurin buɗe titi wanda ya yi muna kilomita 2 da ƙari, wanda kusan shekaran mu 20 da wani abu muna neman titin nan, tun lokacin Sardauna aka yi titin ga, sai yanzu ga lokacin ƙauren gwandu Allah ya kawo dama an ka sake buɗe titin ga, za a sake yin sabo. So muna da lokacin jawabin chairman na ƙaramar hukumar mulki ta Gwandu ya gaya ma gwamna cewa an yi muna aiki kusan 60 da wani abu a ƙaramar hukumar mulki ta Gwandu. Duka fa maganar da nake maka nan shekara 3 ne ƙaura yayi. Shin mi muka tsammani idan ƙaura shekara 8? Muna magana kila aiki 300 a ƙaramar hukumar mulki ta Gwandu. So abubuwa ne ba zai yiwu a gama komi lokaci guda ba. So mutane su yi haƙuri a ƙara ba jam'iyya goyon baya, iznillahi ayyuka na alkhairai suna nan tahe, akwai abubuwa daban-daban da za su zuwa. Mutane kawai su yi haƙuri su ba da dama. Wannan jam'iyya ta zo da niyyar taimaka ma al'umma, kuma insha Allah ta'ala za a taimaki al'umma. Na gode ƙwarai.